Karambata Allah ba mu boye gari hawaye kunci zai yayi mai kudi hawaye lafiya kalau wallahi to amma a tsaya da Allah kana nema ka bata min rai yawa ya za ka yi min magiya harkar ciniki ai na gaya ma in dai kana so raina ya baci to ka bujiro min da ciniki wanda ba ji ne laga-laga ba ya za ka yi min tallan fili ka ce wai Ahmad da abu kaza fili ne mai kyau ai ka kyale su kawai sai sun jigata sun wuki da su suna neman kuɗi suna taɓa ni kuma da ka san ni dawa ce jiki na gari duka ɗaya sai kuɗi su fito a'a ni na gaya ma yaro ne kai kan harkar filaye wannan shine ka'ida da kuma tsari na ci gaban kasuwanci karambata za mu magana gobe da safe ko kuma zuwa magarba za mu magana da kai zan kirawo ka uwar gida sarautar mata ke ce uwar gida kuma ke ce sarautar gidan nan daga kanki ba daɗi ba kari ni ba wani daɗin baki da za ka yi min tun ɗazu nake jira ka dawo kuma ka sani amma ka je kai saman ka ƙi dawowa da wuri to amma uwar gida sarautar mata daga kanki ba daɗi ba ƙari ai kin fi kowa sanin wannan satin na tsinci kaina ne cikin kwamitin al'amura ne da sabgogi suka yi min yawa a kaina ya kamata ki min uzuri to amma idan ka gama da tasu tsabgan ba sai ka zo ka ji da tawa ba yanzu na dawo gare ki ya aka ya za a yi yawwa kaga yanzu haurawa sama zan yi zan ɗauko fefa da biro mu zana duk abubuwan da nake da bukata ya kike irin wannan yanzu tsakaninki da Allah hajjaji makatin maganar birthday din nan ba ki yin hakuri a kyale maganar birthday din nan haba alaji kai ma fa ka san duk shekara sai na yi birthday din nan wannan shekarar ma dole zan yi birthday to shikenan amma ni da kin mutata ba dan Allah dan annabi ki taimaka ki saki fuskar ki da walwala da fara'a cikin nishadi gaskiya alhaji ne ba zan saki fuskata ba har sai na ji saukan alhaji a cikin wayana auke ba za ki fara ba sai kin ji kuɗi sun dira kenan ba na kawun ɗinki yanzu nan za ki ji na juga miki wannan kuɗi karambata gari hawaye kunci zai yayi mai kudi hawaye karambata yau an tuna da ni kenan haba ni akwai ranar da zan manta da ke ne akwai ranar da baka tunawa da ni mana har gudu na ma kake waye zai guji babbar yarinya kamar ki ranar da nace ka kawo min kayan ti ba kashe wayar ka kai ba saboda ka dauke ni yar iska wallahi ba haka bane ba tun daga ranar wayar daukewa ta yau kwanan ta 4 wajen mai gyara sai yau din nan na samu na karbo waya ta ya za in kashe miki waya amma da ka sake kunna wayar me yasa baka neme ni ba kwanan ta 4 ba na ce miki a wajen mai gyara jiya nan na samu na karbo kai dai dan karanta ne wallahi to ki hakuri yanzu ya yake so ai ya za a yi wallahi shawarma nake so in ci shawarma ko ban kai matsayin da zaka siyo ka kamun bane na ai matsayin ki ya wuce haka Shakira in dai dan shawarma ce zan kawo miki awa nawa kake so in baka idan baka dawo ba sai in kira wani ya zo ya kawo mu kar ki kira kowa in dai dan shawarma ce ki bani daga nan zuwa anjima zan kawo miki shawarma amma dan Allah kar ki kira kowa ai ba na so in ga kira mu'amala da wani ma idan ka kai dare baka kawo min ba ko sauraron ka ba zan yi ba kuma na rabu da kai kenan har abada to ki kwantar da hankalinki in dan wannan ne yau din nan sai na nuna miki asalin soyayyar da nake miki to ina jiran ka Shakira ga alƙalan duniya shaidanin duniya kudi amina duniya dole ma duk inda zan nemo kuɗi sai na nemo na burgiya ne shaidanin dan da wallahi da rake ba ci kudi amina duniya Jummala ya naga kin shigo ba komai a hannunki bai ka miki komai bane haba umma bai fa tafi ba fa amma kina kira na da wannan suna ai iya jire na ne zai yi wasanabi to na ki kiran ki da sunan da kike so tambayan ki nake me kika samu ni ban samu komai ba Jummala kamar ya baki samu komai ba
haka kike so mu wuna a gidan nan ba mu ci komai ba? Karambata. Umma kyaure ne fa, ba fa wani bakon arziki bane ba. Ba kyaure ba, ko taga ne, bai kamata ki bar shi ya tafi ki bumbar komai a hannunsa ba. Matsiyaci ne fa umma. Ba shi da ko sisi, ba shi da komai. Amma kin san matsiyaci ne, ba shi da ko sisi, shine kike kula shi? Akwai amfanin da yake min ne, shi yasa nake kula shi. Amfanin me zai miki tunda ba shi da kuɗi? Ai, duk saurayin da ba shi da kuɗi ba shi da amfani. Ki yi haƙuri umma, na sa shi ya siyo min shawarma watakila zai da. To, ai gara ko shawarma din ne ma ya ka mana, mu raba arne da makami. Karambata. Karambata. Ai gara ya ka mana shawarma, wallahi tun da ma marmarin shawarma tuntuni nake. Ai ko shawarma ne ma ai mun karɓa. Kai wannan akwai Karambata. Uga Hanza yau fa garin nan akwai yawa fa. Karambata. Ya yi kyaure kullum a cikin yawa kake, amma ba ni labarin matsalar ne. Uga kuɗi nake so wallahi ka ara min naira 5,000 kawai. Gaskiya ka sani da in dai kuɗi ne dai ba za ka samu ba, sai dai ka faɗi wata matsalar dai in zan iya salba maka ita. Uga wallahi ba za ka gane ba ne. Dan har ban samu kuɗin nan ba karamin matsala zan shiga ba. Matsala ai kullum a cikin ta kake, sai dai ka nemi su. To ai kai za ka nema min sauƙin nan Uga. 5,000 kawai za ka ara min. Gaskiya 5,000 ɗin nan ba za ka same ta ba. Dan yanzu da yake gani kamata ya a ce an kawo min kuɗin balance ba a kawo min ko kobo ba, kuma ni kaina babu ko kobo a jikina. To Uga Hanza na ji ka nema min mafita saboda idan ban samu kuɗin nan ba akwai yawa a ƙasa. Ka san me za a yi? Yanzu sai dai ka ɗauki mashin ka je ka yi aiki, idan ka yi aiki ka ɗauki naka kuɗin sannan ka kawo min nawa. Lalle ko shikenan an samu mafita. Bari in je in zagaya na san nan da awa biyu zan haɗa iya kuɗin da nake bukata. Ni kuma nawa kuɗin fa. Haba Uga kai ana tare ai. In na dawo ba abin da zai gagara. To, sai dai ka yi a hankali fa, ka san babur ɗan awwali ne fa, banda wasa da shida. Ba damuwa Uga. Kawai dai ai mun addu'a. To shikenan Allah ya tsare. To shikenan Allah ya tsare fa. Mai kuɗi ya waye. Karamba. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Wani duniya. Allah bai na jan ce kana nema Kwarai da gaske ina neman ka. Kana da hankali amma baka san matsalar da kake ciki daga jiya zuwa yau ba. Allah bai na sani na kuma san na yi kuskure kuma dan Allah ya mun afuwa. Wannan ahuwa kake so a yi maka? Sai a barka ka cinye kuɗin mutane har naira 600 saboda ba dai baka da hankali. Allah bai ba cinye kuɗin nan zan ba. Zan dawo da kuɗin nan kuma ko kabo ba za su ciwon kai ba. To wai dakata. Duka kuɗin nan da aka baka ajiya. Me kai da su ka lalata su gaba daya? Oga. Babu kyau tono kawai dai a bar kaza cikin gashinta. Ba za a bar kaza cikin gashinta ba, dole a tone ta, a galgala ta, a fito da ita waje. Dole sai ka gaya min ya kai da kuɗin mutane. Wallahi oga wata bazawara ce yar duma ake so a yi wulakanci a kanta. Ban gane ana so a yi maka wulakanci a kanta ba. Oga iyayenta ne suka ce in dai har ina so in aure ta sai na biya manemanta kuɗi da suka kashe mata, kuma kuɗin da suka kashe mata sun kai kimanin 600,000. Shi ne saboda rashin hankali da daƙiƙantaka ka ɗauki kuɗi har naira 600,000 ka je ka miƙa musu. Oga ina santa ne, matar kyakkyawa ce. Ko ma dai aljana ce ana kiranta inna majandu. Wannan kai ka sani yaushe za ka dawo wa da mutane kuɗinsu don an yanka ta tashi. Yalla bai min afuwa zan dawo da su kuɗaɗen nan a ɗan ƙare min hakuri yalla bai. Tanim kuɗin nan fa ka yi tunani ba namu ba ne. Kuɗin nan fa a kan taski. Amma ka ɗebi kuɗin mutane ka je kai harkar gabanka. Masu kuɗin nan fa jiya a nan suka wuni tun safe akan kuɗinsu. Wallahi ka nemo kuɗin nan tun kafin ran DPO ya ɓaci. Dan wallahi in ran DPO ya ɓaci kai ka san na lahiransa ya fi ka jin daɗi. A ƙara ba su hakuri yalla bai, za a kawo masu kuɗinsu. Shikenan. Jika. Shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Karambata. A baka me? Gata? Ko hannuna ya faɗa kanta? Gaskiya ina bakin ciki. Kaddara baka.
ni shekara ta nawa a gidan nan ina wanki da guga ina wahala ni ba a bani bai sai kai da ka zo da ka ba idan kauye ka ce a baka wannan mota. Wai haka za ka yi mu? To akan me ni na dade a gidan nan ni ba a bani mota ba ni da nake dan birni ma kai sai kai dan kauye za a baka wannan can kargo. Yanzu kai sani kara ma lafiya. Kai magaji a ce tun daga farfajiya nake kiran ku nake rusa ma kira kuna nan kawai kun haƙiƙice kamar masu raban gado. Ni ina magana kuna ji na. Alhaji Salan ne rinka mu. Kar kai wata magana Sali. Kai magaji abinda nake so zan yi kokarin samu babur irin babura nan na matasan zamani ma su kyalikalan nan sai ma an gama da kai kuma Sali ka shiga ciki akwai tafiya da zan yi gobe ka har a kayan wanki da manyan riguna na da waɗannan yadukan marasa nauyi sai zanin gadon hajja duka hada ka wancan hajja wanki kyalli zan maka alaji kuma kai musu wankin kyalli ai na san ka wajen kyalli zan maka da guga kyalli yanzu an gama alaji an gama alaji amma ni yanzu baka faɗi ni kyautar da za a bani Allah da kuma zan gaya maka abin da zan ma an gama Allah zan samu abu mai kaurin baka Allah ƙara ma kwa da ce a banza Allah zan maka ko daidai ga rukaki Alhaji wai da gaske mahin zaka sai mu wallahi tallahi mahin zan sai ma domin ni abin da zuciyata ta raya min in je kasuwar darki ko ba kori ko shuwarar in samu aurakin jaki na kuturu na bara jaki mai juriyar hawa dutse sai in sai ma wallahi dai ka to amma da na duba sai na ga babur din shine daidai da matasa wannan shine magana to na gode dai kawai na gode dai kawai haka kurin sai wani da a gaba na raba motoci ana waya sai wani za a bani mashin mai kyalekyalin ya ci ubansa wallahi ka sai mun jaki ranar zan kashe jakin ko tsako ban taba kashe ba amma wallahi abu zan samu mai tsini in samu wajen wuyan sa lima dan shegiya ki sake ni dillaliya ki sake ni musasanta wallahi ba zan sake ki ba sai kin biya ni kuɗi na to ya haƙuri ki sake ni an jima Allah da dan samu kuɗin ki zan ba yaro ya kai miki ni na gaji da ƙaryen da kike mun kullun kawai kuɗi na nake so kafin na sake ki da Allah sake ta ya zaki shaƙe mata wuya haka kin san ba kiya so a shaƙe mata wuya ta karɓi kuɗi na nawa ne to kuɗin naki au bata gaya miki daman ko kuɗi na nawa bane ita zaki tambaya umma nawa ne kuɗin ta 270 ne 270 umma kin san halin matan nan kika ci bashin ta har 270 kin san cewa ba mutunci bane da ita wallahi tsautsayi ne ai gara ma da kika san cewa ba ni da haƙuri yanzu sai ku nemo hanyar da za ku je ku samu kuɗi na ku biya ni ki haƙuri zan baki kuɗin ki dan Allah dan Annabi ki sake ta ta yaya ma kike tunanin cewa zan yarda da ke har ki biya ni kuɗi na idan na saka miki ta zan baki kuɗin ki ban baki ba duk matakin da kika ga dama ki dauka zancen banza kenan ai na dauka zaki zuce ne ki shiga cikin ɗaki ma ki kirgo min kuɗi na dillaliya tun ɗazun muke tsaye wallahi na gaji gara ma in dai bara ki sake ni ba mu zauna sai ki ci gaba da riƙe shikenan haka ma na fi so idan kika gaji da tsayuwan sai ki shiga ɗaki ki kirgo min kuɗi na ina zuwa Allah ba mu koyi gare yanzu kaga Alhaji ina jin ki gwargi kuɗin DJ 350 kuɗin DJ ko to sannan za mu ba wa MC 200,000 sannan kuma kanofi ɗin da za mu kama da sauran kujerun da za a saka shi kuma 500,000 sannan akwai kek lissafin yana tafiya daidai yadda nake so kuma kek na gani na faɗa kasan za a yi wa iyalinka ko yawwa sannan kuma akwai riguna da zan raba wa ƙawaye na a'a ai biki sani ba daman da abin da za mu yi a tsarin nan na birthday ɗinki ai so nake a bambance zare da ababa sannan Alhaji lissafin ga abincin da za a ci a wajen duka dai in aka hada lissafin ba zai fi miliyan 1,550 ba taimaka min daga wannan tana da muhimmanci dan Allah ki taimaka min ina haba Alhaji saura ka dan fa mu gama lissafin nan kai hakuri mana idan ka sallame ni ba sai ka je ka ci gaba da wayanka ba ba za ki gane ba wannan cinikin filin nan ne fa da muke fa wannan cinikin fa yana da muhimmanci ki taimaka ni daga wannan da sai mu dora Allah ba mu koyi ya malam ina jin ka wane ne malam kuma ni ce fa ina sani wallahi ina sani abin da yasa kika ji na ce malam yan leken asirin kasa ne suna nan sun yi bakan sun bazo kunnuwa suna so su ji me za yi
wallahi akwai matsala. A daman na sani. Daman na san ba za ki kira wani ba sai wata matsala ta taso. Na san da wannan. Kuɗi nake so. Nawa kike so? Faɗa min su da gaggawa. Faɗi da gaggawa. 300. Ba matsala ki zo mu haɗin baki. Haba Alhaji, sai ka wahalar da ni tukunna za ka bani kuɗi? Kai min transfer mana. Haba Shakira. Me zai hana mu haɗin baki? Yaushe rabon mu da mu haɗi da ke? Ai mu haɗi da ni da ke ga wuri ga waina. Baki ɗauki kuɗin nan baki. Hannu da hannu. Ok to, ga nan zuwa, amma ina zama. A'a, a inda muka saba haɗuwa mana. Ai kawai a hotel ɗin nan nawa. Nan za mu haɗi da ke. To shikenan, zan zo nan da minti 30. To Allah ya kaki lafiya. Sai na zo kenan. Amin sai na zo. Karambata Allah ba mu koyi gari ya waye kunci zai yayi mai kudi ya waye. Wato abin nan yana ba mamaki. A ce wai mutane tsabar mutane sun mai da dan kasuwa bai san me yake ba. Sai a zo a yi maka tallan filin da bai fi naira miliyan 1 ba sai a ce ma miliyan 5. A kurin mu ba an gani ake ma ba mu san darajar dukiya ba. Ni dai kaga Alhaji dan Allah yanzu mu gama lissafin nan saboda so nake yau idan ka bani kuɗin nan kowa zan tura mishi kuɗin shi in huta. Kinga ni fita zan yi maganar lissafin nan ki zauna ki gama lissafin ki da abin da ya dace ni kuma zan tura miki. Kai alƙawari. Zan miki ƙarya ne. Ai na gani da ke kin san ba magana ƙarya. Ki lissafa kawai zan tura miki. Karambata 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 To ina kudin nan kai ke? Ina kudin nan ina miliyan 30 din nan kwa take? Sali kwarai kwa Salama Karambata miliyan 30 din nan. To amin ɗakin nan dai waye shigo ɗakin nan? Hai Sali ne. Sali na turo Sali ne. Ina Sali ne. Sali ya sace min kuɗaɗe na. Sali ya tuce ni. Sali barawo ne. Wallahi tallahi Sali barawo. Ha? Kai Sali! Sali barawo ne. Sali barawo ne na gaske. Sali bai kama da barawo ba. Ina Sali barawo. Karambata Allah ba mu boye. Sali ya ci amana ta. Assalamu alaikum. Sali ya budar min da kuɗi na. Sali ya budar min da kuɗi na. Alhaji me yake faruwa me kake cewa? Sali wanda yake a nan gidan yake mana wanki da guga yau yayi mun wankin kyalli naira miliyan 30 wanke ni kuma ya tsere. Allah dai ya sa kuɗin da Sali ya ɗauka ba a cikin su zaka bani miliyan 1.5 na ba. Ya kike irin wannan maganar? Amma ke dai baki da imani wallahi kuma baki san ma me kike ba. Yaya ina maganar naira miliyan 30 har ki nemi maganar naira miliyan 1.500. To kar ki kare wannan magana. Haba Alhaji kudin nan fa kana da su kana da kudin nan yau idan Sale ya dau miliyan 30 din nan kana da wani kudi ni kuma idan baka bani miliyan 1.5 nan ba ina kake so in sa kaina wajen waye zan je in tambaya ya bani. To wallahi ba tsaya ki ji bari ki ji shawarar da zan baki kar ki kuskura ki kara furta irin wannan zancen har sai ranar da aka kamo Sali ya kawo kudi na naira miliyan 30 ya bani. Ya kike irin wannan magana kamar baki da imani. Biki san darajar kuɗi ba ke biki san miliyan 30 ba wallahi tallahi ba ni wuri da Allah ba ni akwai wannan yaron sai Allah ya tsine masa albarka kai wallahi idan na taba tunanin yaron nan farawo ne Allah ya tsine mun albarka Sali Allah ya tsine maka albarka wallahi Sali amma idan da gaske Sali ya dau kuɗin nan Sale ka cuce ni miliyan 1.5 na Sale ka cuce ni Allah Sale a da zan sai fasa mun famfo daga nan in ja igiya ko waje nan
kawai in buɗe gurin wankin motoci. Magaji, ina Sali. Ya ce min ka aike shi yanzu na yi fita da jaka hannunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya kwashe min kuɗaɗe na naira miliyan 30. Miliyan 30. Sali ya ebe min ya tsere min da su. To yanzu kaga yan sanda. Bari ka jin gaya ma duk inda Sali yake a doron duniya sai kun kwakwalo min shi. To Alhaji yan sanda ya kamata a samu saboda Sali yanda ya rungu miliyan 30 ban ma sani ba ko ya sai harbi ruga. Bari ka jin gaya ma duk inda wani jami'in tsaro zan nemo shi wajen kwakwalo Sali za a kwakwalo shi amma kuma dole sai kun sa hannu. To haka ya kamata. Na gaya maka Magaji duk inda Sali yake kuma fa aikin ku ne. Dole sai kun nemo mu. Ne fa nan ba Sali ba fa. Ina gaya ma. Na nuna maka duk inda Sale yake. Na rantse maka da Allah. Idan ba sai na ɗauko barandami. Ni ne Sale? Magaji fa sunana. Matsalar kuɗi kenan mutum ya tara kuɗi ƙaramin mai kuɗi. Da Allah mu rai ya haukace. Ka tara kuɗi ba sadaka ba zakka. Dole in an cuce ka kaji za ka yi wani gurin a guje. Ni da kona Allah annabi ma ba dai an jima an samu tambayi albashi na kan ja miliyan 30 din hadda albashi na yi dauki. Malam dan Allah inda zan hau motar da zan bar Kano za a kai ni. Ai ko yanda zaka je lahira ne shiga mu je zan kai ka. Ba matsala. Kana nufin tasha da yake ne? Tasha nake so mu je. Karambata Allah ba mu gari hawaye kunci zai yayi mai kudi hawaye karamba alƙalan duniya shaidanin duniya kudi amina duniya karamba alƙalan duniya shaidanin duniya. Allah bai wala mashin din na ba mai ne kuma yanzu nan fitowa ta kenan ko zan dan samu wani abu sai in ƙara mai ya kuma daga ba nisa ka fara bacci haka mai gida kudi amina duniya karambata wallahi ki motsa wannan shine shi daban da sa a wannan aikin daga dauko mutun yazo ya sumo mun a cikin mashin kuma ya sa mai ruwa ki tashi to wallahi ba zai yiwu ba ni ma nan zan yadda kayan ƙara gaba na ba ni ba zuwa police station ba da shaida ta yaya karambata Allah ba mu koyi gari hawaye kunci zai yayi mai kudi hawaye karamba alƙalan duniya shaidanin duniya kudi amina duniya karamba alƙalan duniya shaidanin duniya kudi amina duniya ga alƙalan duniya shaida
shaidanin duniya kudi amina duniya kudi amina duniya ga alƙalan duniya shaidanin duniya kudi amina duniya kudi amina duniya karambata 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 karambata